Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana platforms guda biyu wadda idan har ka mai da hankali zaka na samun dala 25 zuwa dala 30. So kawai ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. So ko da ya kasance kai baka taɓa samun kuɗi a crypto space ba, kai sabo ne ko kuma ka yi mining na tsawon wata da watanni, amma daga ƙarshen an yi launching bai wuce aka samu dala 1 ko kuma dala 2 ba. So wannan ba irin wancan bane, wannan tax ne zaka shiga ka yi, so kuma su yi rewarding ɗinka da coin ɗin da already a yanzu yana market, wadda kuma idan ya kai minimum withdrawal zaka iya zuwa ka cire abunka ba tare da wani matsala ba. So kawai ka sa kalli abin da zan nuna maka a cikin bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Kamar yadda kuke gani nan crypto data platform ne babba da ake da su a duniya wadda ake kira coin market cap. So idan ka shigo ciki, idan kai sacin wannan coin mai suna BET zaka gani kamar yadda kuke gani gashi nan BET yana under B-chain, ga kuma price ɗinsa yana buga 0.024 a price. Kamar yadda kuke gani idan muka yi ƙasa can za ku ga cewa ga nan bayanansa. Okay, sunansa BET, gashi nan to USDT yana according to 0.025, ga market capitalization ɗin shi 2.12 billion. Okay, karfin kuɗi da kamfanin su yake da shi, ga kuma circulation ɗin shi, ga wanda suka buɗe, ga maximum supply ɗin shi. So wannan coins ne mai matuƙar muhimmanci wadda idan kai wannan tax ɗin da zan nuna maka a cikin wannan bidiyon zaka mallaki wannan, kuma duk lokacin da kake da bukata idan ya kai minimum withdrawal zaka iya zuwa ka cire abunka ka siyar ko kuma ka ajiye shi zuwa nan gaba, duk da yana da potential he ka siyar. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Kamar yadda kake gani wannan shine interface ɗin, na saka link ɗin a description na wannan manhaja. Kamar yadda kake gani a nan ina da BET ɗin nan ƙwaya 140 na yi earning ɗin shi kamar yadda kuke gani. So abin da za ka yi shine daga farko za ka zo nan gurin da aka taɓa earn now. So in ka taɓa shi, so za ka gani gashi nan earn reward, za ka samu reward, ga tax nan total tax da kullum za su na bayarwa, sun ba da ƙwaya 45 wadda 35 suke bayarwa. So yau ɗin ne suka ƙara, lokaci bayan lokaci sukan iya ƙarawa. Ga completed tax wadda na kammala ƙwaya 35, ga kuma remaining wadda ban yi ba su ne guda 10. So abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan gurin start tax, waje mai blue ɗin nan. So in ka shigo gurin, idan ka shigo gurin haka babu abin da za ka yi, kawai za ka tsaya ne ka ɗan jira ganin tallan nan ya ƙare. A nan sama kun gani ga gurin cancel ɗin nan, so kawai ka taɓa wannan gurin. Sura da guda 10 ne, yanzu kun ga sura guda 9. So in ƙara taɓawa, za mu jira ya ƙare. So yana ƙarewa ya ka zo ƙara zuwa gurin cancel ɗin nan, ba abin da za ka yi, kawai ka taɓa gurin cancel. So kun gani nan ya ƙara zamawa guda 8. To haka za ka bi kullum ka shiga ya zama na cewa kana yi. So sa'an nan kuma idan kai ƙasa a nan za ka ga daily tax nan gurin za ka danna kai joining community group, sai ka zo kai verify, shi ma za su ƙara maka. So domin ganin update abin da yake faruwa. Sa'an nan idan kana so ka gayyaci abokananka ko 'yan uwa za ka zo ka taɓa nan wurin refer and earn. So duk wanda ka gayyato za ka gane referral link ɗinka da za ka ɗauka ka tura musu. Za ka riƙe shi kamar yadda kuke gani da hannunka. Idan ka riƙe shi sai ka ce select all, sai ka taɓa nan copy, sai ka je ka WhatsApp ko wani Instagram ko Facebook ko ma ina ne ka tura musu. Idan kuma ta Telegram ne za ka iya taɓa nan share on Telegram, sai ka tura musu kai tsaye. A nan da kuke gani ina da total referral mutum 3. So kai ma in kai za ka na ganin adadin wanda ka gayyata. So idan kuma kana so ka ce za ka zo nan ƙasa wajen button da aka sa withdraw, so sai ka taɓa shi. So a nan kun ga cewa ga available balance ɗina, sannan nan sai ka zo ka kasa select a method, hanyar da za ka bi ka tura kuɗin naka. So a halin yanzu iya Binance ne da Binance Exchange ake iya cirewa. So sai ka zo ka taɓa Binance, ka tabbatar da cewa ka buɗe manhajar Binance. So nan kuma yi ka taɓa adadi na abin da za ka cire.
let's say a ce guda 200 zaka cire, so sai ka taɓa nan kuma sai ka je ka kwafo ID ka na Binance. Kowa yana da ID, in ka kwafo shi sai ka zo kai pasting ana, kana pasting sai ka taɓa submit. Cikin 'yan mintuna kaɗan ko zuwa awa ɗaya za ka ga sun tura maka a Binance ɗinka, wadda daga nan za ka je kai P2P ka cire kuɗinka, ko kuma ka bar sa lokacin da kai holding ɗinsa zuwa wani lokaci in darajarsa ya ƙaru sosai sai ka sai da abinka. So da fatan mun fahimta. Sa'annan akwai kuma ɗaya a manhajan wadda yadda wannan ake yin shi ma exactly haka ake yin wancan. Bari in shiga nuna muku. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan shine ɗayan, wadda yadda tsarin wancan na baya yake haka tsarin wannan yake, ba su da bambancin komai. Ina zaton ma watakila wadda suke da wancan application ɗin na Nezon su suke da wannan application na Nestic. So kawai ka tsaya ka yi aiki, ka yi abin da ya kamata. A halin yanzu kun ga anan ina da coins ɗinsu da suke bayarwa mai suna AMP, wadda shi ma mutum zai iya cirewa a halin yanzu yana kasuwa. Kawai za ka zo shi ma ka taɓa nan N, bacin ka taɓa ka gani za su baka tax kwaya 40, wadda ni already na yi completing ɗinsu. Kun ga remaining babu ko ɗaya 100%. Sannan a ƙasa kamar wancan za ka zo ka yi joining channel ɗinsu, ka yi verify, ka yi reward da zai sauransu. Idan kuma za ka cire za ka zo ka taɓa nan wurin withdrawal kamar yadda wancan yake. Nan za ka zo ka yi selecting, ka taɓa Binance, ka saka amount ɗin da za ka cire, ka sa Binance ID ɗinka, ka yi submitting. So duka ba wahala. Duka link ɗin wa'annan applications ɗin nasa a description ɗin bidiyon nan, za ku shiga ku taɓa, babu wani wahala. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Nan muka ga ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.